Na taɓa faɗan cewa babban burina a fagen waka shine na ɗaukaka harshen Hausa da nau'in zubin wakar Hausa da siffar Hausa zuwa matakin duniya ta yadda za a shaida kuma a dama da mu a fagen waƙoƙin duniya kamar yadda aka yi da salon waka na Afrobeat daga kudancin ƙasata. Cimma wannan nasara zai ba mu matasa babbar muryar cewa wani abu a duniya kuma duniya ta saurara, kasancewar mun hau tudu da duniya za ta gan mu, duba da cewa a siyasance tsoffin Najeriya sun toshe ko ta ina da matasa za su yi tasiri a wani babban lamari. Daga cikin mu sai dai su zakulo maroƙansu, 'yan ta'addancinsu da kuma 'yan barandansu. Babban matakin da na fara ɗauka wajen cimma wannan buri nawa shine na janye kaina daga hayagaga da gunzufesa da ke tafiyar mafi yawan mawaƙanmu na arewa, musamman ma waɗanda muka haɗa salon waga ɗaya wato hip hop, R&B da pop, saboda a fahimta da na yi cewa ana wato fafutukar tafiya ne domin kafa tutar ma tsakar sansani, su kuma kokawa suke akan wa zai zauna a gaban mota. Kaga kenan abin ya zo da kamar yarinta da rashin alƙibla. Hakan yasa na karkata zuwa kafofin da nake ganin za su kai ni ga cimma wannan buri nawa. Wata ran kawai sai aka waye gari wasu makaɗa daga ƙasar Germany suka tuntuɓe ni bayan sauraron wata waka ta mai suna Ai Shine. Sunan waɗannan producers individualist, kuma sun nemi za su turo kiɗansu na rubuta waka a kai sannan na rera musu da harshen Hausa. Hakan ya yi matuƙar sanya ni farin ciki mara adadi domin kai tsaye abin da nake nema ne ya biyo ni har gida, kuma bugu da ƙari ma a shirye suke za su biya ni. Mun yi ciniki da su akan farashi mai daraja, suka turo min kiɗa na saurara sannan na zauna na rubuta waka mai citta. Bayan haka na faɗa makaftar sauti na ɗauki wakar. Bayan na gama shine na tura musu komi da komi domin su tace sautin sannan su sarrafa shi zuwa kammalalliyar waka wato mixing and mastering. A tare da sakon na faɗa musu cewa idan da akwai wani gyara za su iya tuntuɓa ta domin a gyara akan lokaci. Abun mamaki babu abin da suka ce a ƙara ko a rage. Da ina tunanin ma za su ce Hausa ta yi yawa a ciki a sirka musu da ɗan turanci, amma sai ga sako cewa aha Buzo, na so aikin nan, mun gode da wannan zubi, mun gamsu da aikin kuma za mu sahale cewar aiki ya kammala, zan turo maka bayan mun kammala sarrafawa don ka saurara. Bayan haka sai kuma suka je allon profile ɗina a kafar da suka fara tsintata, suka ajiye sharhinsa a kaina kamar yadda tsarin yake a wannan kafa. Suka ce zakakurin mawaki mai matuƙar basirar kirkira, yana dukan dangon kari da zuciyarsa sannan yana da mashahurin zube na waka, dauka mai inganci. Baya ga haka kuma suka bani taurari 5/5. Hakan ya faranta min sosai domin ga alamu nasara ta ce ta fara kankama akan abin da nake neman cimmawa. Kuma kasantuwar hakan ya sa na zama mawakin arewa na farko da makadan kasashen waje suka nemi yayi waka akan kidansu da harshen Hausa, wanda idan suka saki wakar za su yada ta su tallata ta ga sauran duniya. Ko a iya wannan nayi babban nasara wajen kawo sabon lamari da a baya babu shi. Kuma wannan ba fa nasara ta ce ni kadai ba, nasara ce ga duk mai magana da harshen Hausa, haka zalika ga ba arewa to dan yankin arewa ko mai san arewa. Kamar yadda na sha faɗa, yada fasihanku yana ɗaukaka kimar yankin ku domin bajinta suke fitarwa a madadin yankin. Haka zalika suna dasa sunan yankin a taswirar duniya, domin a koda yaushe gwani yayi gwaninta bayan tambayar sunansa, tambayar daga ina yake ita take biyowa baya. Saboda haka ina so mu taya juna murna da wannan 'yar karamar cicciba da aka samu, da kuma fatan za a ci gaba da samun wasu nasarorin da za su kai mu ga cimma gaci akan wannan manufa. Zan buƙaci a matsayin gudunmuwar duk mai kallon wannan ɗauka wajen ganin wannan nasara ta bunƙasa da a yi sharing wannan bidiyo don saƙon ya watsu, domin ba abin da ke faruwa sai wani abu ya faru. Saboda haka a yi wani abu domin wani abu ya faru. Sannunmu da ƙoƙari Buzites. Buzites wannan naku ne.